So kamar yadda muka saba muna kawo tutorial ko kuma bayani dangane da wayan Android da wasu wayoyi makamantan wannan ko kuma kwamfuta. So a tutorial ɗinmu na yau za mu gabatar muku da wasu muhimman abubuwan da suke da alaka da wayan Samsung kamar yadda muka sani. So wannan waya Samsung ne Note 8 wanda nake aiki da ita. Daga cikin abubuwa da waya Samsung take yi ta sha bamban da sauran irin wayoyi da muke aiki da su. Idan muka ɗauka misali irin su Tecno ko Redmi ko kuma wasu wayoyi makamantan wannan irin su Infinix, so za mu ga cewa akwai bambance ko kuma tsarukan sun sha bamban ta yadda za ka ga kowace waya da irin kalan nata aikin. So daga cikin abubuwan da za mu tattauna yau za mu gabatar muku da wasu abubuwa wanda ita waya Samsung take yi wanda sauran wayoyin ko kuma sauran kamfanin wayoyi ba sa yin irin wannan abu. So abu na farko shine akwai H navigation ko kuma H menu kuma yadda muke gani a nan wajen. So wannan abun zai taimaka ko kuma zai baka dama wajen shigar da application da ranka yake so kamar yadda muke gani a nan wajen. So akwai abubuwa da yawa da na jan hankali wanda ita wannan waya take zuwa da su ko kuma take bada daman ga wanda ya siya ta aiki da su. Wanda na faɗa nan akwai navigation, wannan abun da na zaro ko kuma wannan abu da ya bayyana akan screen shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da ita wannan waya Note 8 ko kuma wayoyi masu suna Note ko kuma version ɗin Note suke ɗauke da shi. So wannan zai baka option da zaka iya shigar da wasu application shine wanda ake kira da quick menu, wato zai baka damar da zaka shigar da wasu application wanda ka fi amfani da su ko kuma kake da saurin kake so ka dinga saurin samun su a kowane lokaci da kai sha'awa wannan kenan. So abu na biyu kuma ita still dai wannan wayan tana bada damar da mutum zai iya tracing ko kuma zaka iya ganowa location ko kuma zaka iya ganowa wato measurement ko kuma zan iya cewa wato kaman ban san takamaimai me zan iya faɗan sunan wannan abun ba. So kamar zai iya baka dama da zaka iya ganowa longitude ko latitude ko kuma asalin point da kake kai ko wani abu makamancin wannan kamar yadda muke gani a nan. So in fact za mu iya cewa wannan zai iya taimaka ma ko da wani waje ka shiga kanka ya kulle, misali ka gaga da gane gabar ko kudu, so kana iya amfani da wannan navigation na Samsung wanda zai nuna ma gabar ko kuma zai nuna ma yamma ko wani abu makamancin haka. So wannan kenan. So sai kuma daga nan za mu ga cewa akwai wato weather, kana iya adana weather ko na makamancin wannan. So wannan abun kana da damar da zaka yi editing din su ko sashi. Sannan ga sauran wayoyi Tecno ko Infinix ko ire-iren wannan wayoyin, so akwai application da su ma suke bada damar da zaka iya shigar da irin wannan abun. Do ma dai bare zama cewa daidai da irin wannan ba, so amma akwai application da zaka iya sawa wanda zai baka dama ya zama cewa wayan ka tana da edge kamar yadda muke gani ana. So wannan kenan. So abu na biyu kuma ko kuma abu na gaba wanda ita wayan Samsung take tare da shi wanda zai matukar burge ka shine akwai fan kamar yadda muka yake a nan wajen. So akwai mutane da yawa sun sha yi mun tambaya cewa da nake editing wanda zanga size kamar box yana bayyana akan screen dina yana da tutorial. So wannan waya ce take zuwa da shi wanda yana dauke da abubuwa da dama, misali ba ya tsaya iya wannan abubuwa ne ba, yana iya baka damar da zaka yi highlighting ko kuma yana iya baka damar da zaka yi signing. Misali ina so zan yi sign da nake zan daura shi akan wasu takarduna online, so zan yi amfani da wannan pen ko kuma zan yi amfani da wannan abu da wayan Samsung ta zo da shi da zai bani damar da zan yi wannan signing din ko kuma zan yi wannan abu. So misali daga nan akwai screen writing wanda na taba shi zai capture na screen din, so da haka duk rubutun da zan yi anan zai zama cewa yana kan screen din kamar yadda muke gani a nan wajen. So kuma idan ma signing din ne misali zan iya yi ta yadda zan iya daukar hoton da tura shi zuwa wajen da nake so ya je ko na makamancin wannan. So wannan kira. So baya ga wannan still abin zai iya baka dama da zaka iya misali zaka iya zane ko kuma zaka iya wani abu wanda zai misali ga wanda suke zanunnuka ko kuma suke wasu abubuwan da suke da alaka da wannan. So kana iya amfani da ita Samsung Note din wajen gudanar da irin wannan abu. So daga nan akwai translate wanda shi ma zai baka damar da zaka iya canja yare ko kuma zaka iya gano fasarar yare ko na abu kamar haka. So abubuwan suna da yawa, saboda haka zamu dakata mu bar wannan online. So abu na biyu kuma akwai wani abu da Samsung take wanda ba kowace wacce take. Misali mun shiga bari in bude mana wani waje guda da bari in shiga nan. Misali na shiga ko kuma za ku na yawan ganin cewa akwai wasu hotuna da ake a social media wanda za ka ga an ɗauki hoton mai tsayi. Misali bari in mana misali daga nan na yi screenshot na wayan. So a ƙasa tana iya ba da damar da za ka iya wato zooming ko kuma za ka iya capture. Bari mu shiga Facebook tun da na ga abu yana alaƙa da social media. So misali